Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu daga ƙetare. So yayin da labari ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa yaƙi ya dawo tsakanin Amurka da Iran a inda aka samu musayar hare-hare, Iran ta ƙara mai da martanin cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba, a inda shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Baƙir ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa miƙa wuya ba sa'o'i bayan musayar hare-hare tsakanin Iran da Amurka. A wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta na X, Baƙir ya ce, "Mu ba mutanen da za su ja da baya ba ko miƙa wuya ba ne." Ya kuma shaida wa Amurka cewa lokacin nuna ƙarfin iko da matsin lamba ya wuce, yana mai cewa ba za ta taɓa cimma abin da take so ta wannan hanyar. Shugaban majalisar ya zargi Amurka da karya wasu muhimman yarjejeniyoyi da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai cewa hare-haren da aka kai a yankunan kudancin Iran na daga cikin matakan da suka saba wa yarjejeniyar da aka cimma. Baƙir ya kuma ce barazanar ci gaba da kai hare-haren soja, dawo da takunkumin mai, da kuma ci gaba da hare-haren Isra'ila a Lebanon na cikin abubuwan da suka saba wa yarjejeniyar. To daga ƙasar China kuma, ita ƙasar China ta soki Iran da Amurka kan sake tayar da rikici. Ƙasar ta China ta soki Iran da Amurka kan abin da ta bayyana a matsayin sake tayar da rikici tsakanin ɓangarorin biyu bayan musayar hare-haren da suka yi. A ranar Laraba, Beijing ta bayyana damuwarta kan ci gaba da tashin hankali, tana mai cewa hakan na iya ƙara dagula al'amura a yankin. China ta yi kira ga Iran da Amurka da su kauce wa matakan da za su ƙara rura wutar rikici. Hakan kuma ta buƙaci ɓangarorin biyu su warware saɓanin da ke tsakaninsu ta hanyar tattaunawa da diflomasiya maimakon amfani da ƙarfin soji. A yayin da shi kuma shugaba Trump ya ƙara tabbatar da cewa tsagaita wuta tsakaninsu da Iran ta rushe. Shugaban na Amurka, Donald Trump, ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta rushe bayan sabbin hare-haren da ɓangarorin biyu suka kai wa juna. Trump ya bayyana hakan ne yayin da yake magana da manema labarai a gefen taron ƙasashen NATO da aka gudanar a Ankara a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa baya son ci gaba da mu'amala da Iran, yana mai bayyana tattaunawa da ƙasar a matsayin ɓata lokaci. Trump ya kuma yi kalamai masu zafi kan shugabannin Iran, yana mai cewa baya ganin wata fa'ida a ci gaba da yin hulɗa da su. Kalaman na Trump da yana zuwa ne bayan Iran da Amurka sun yi musayar hare-hare tare da zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a baya, lamarin da ya sake ƙara tayar da hankalin rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. A wani labarin kuma, Iran ta gargaɗi ƙasashen yankin tekun Fasha da kada su bari a yi amfani da ƙasashensu ko kayayyakin sojinsu wajen kai hari a kanta, tana mai cewa duk wata haɗin kai da Amurka Iran za ta ɗauke shi ne a matsayin aikata laifi. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce Amurka ta kai hari kan wasu cibiyoyin sa ido da leƙen asiri da ke tekun kudancin Iran, abinda ta bayyana a matsayin karya yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi. Iran ta kuma zargi Amurka da alhakin lalata wasu muhimman sassan yarjejeniyar, tana mai cewa ci gaba da hare-haren Isra'ila a Lebanon da shiga cikin lamarin mashigar Hormuz zai sa yarjejeniyar ta rasa tasiri. A ƙarshe, Iran ta yi barazanar cewa dakarunta za su kai farmaki ga duk wata ƙasa ko wurin da ta bari a yi amfani da ita wajen kai mata hari. Sai kuma ɓangaren man fetur, a inda farashin mai ya tashi bayan Trump ya rushe yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran. Farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya ƙaru da sama da kashi 5 cikin 100 ranar Laraba ɗin nan da muke ciki, bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta rushe. Bayan kalaman Trump, farashin ɗanyen man na Brent, wanda ake amfani da shi a matsayin ma'aunin kasuwar mai ta duniya, ya tashi zuwa dala 78.9 kan kowace ganga. Rahotanni sun nuna cewa masu zuba jari na sa ido sosai kan yadda rikicin tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara taɓarɓarewa. Tun kafin wannan sanarwa dai, farashin mai ya fara nuna alamun tashin goron zabi sakamakon musayar hare-haren da Amurka da Iran suka yi wa juna, musamman bayan hare-haren da aka kai kan tankokin dakon mai a mashigar Hormuz.
Masana tattalin arziki na gargaɗin cewa idan rikici ya ci gaba da tsananta, hakan na iya ƙara dagula kasuwannin makamashi na duniya tare da ƙara hauhawar farashin mai a kwanaki masu zuwa.